Alhamdulillah. Dangin godiya ya tabbata ga Allah. Ubangiji wannan da ake yabon sa da dukkan harasa. Ya hada da halshen mutane da ba na dabbobi waɗanda mu ba ma fahimtar irin jinjinan da suke yi ma Allah. Allah shine abin bauta a dukkan wujaje da dukkan zamani. Allah nan shi ya shiryar da halitta zuwa ga abin da yake mafi alkhairi gare su. Mun shaida mun tabbatar ba abin bautawa da gaskiya face Allah. Sa'annan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne kuma manzon sa ne. Bayan haka muka ce ya mu bayin Allah ne makaina wasilci kuma ina muku wasilci da mu ji tsoron Allah. Domin tsoron Allah shine mafi alkhairin guzuri da bawa zai yi tanadin sa duniya da lahira. Mawdu'in khutubanmu a wannan sati mai albarka tare da jama'a masu albarka a wannan masallaci a yau shine at-ta'amulatus siyasiyya lir-rasul sallallahu alaihi wa sallam ma ghairil muslimin. Kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan zamantakewa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da waɗanda suke ba musulmai ba. Wannan shine mawdu'in khutubanmu a yau. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yayi zama da arna waɗanda su da shi addinin su ba ɗaya ba, aqidan su ba ɗaya ba. Ya mu bayin Allah, amara Allah subhanahu wa ta'ala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam bid-da'wa ila ibadatihi ta'ala ba'da nuzul Jibril alayhi salam bi sittati ashhurin. Allah subhanahu wa ta'ala ya hori Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yayi kira zuwa ga tauhidi. Bayan da Jibril ya sauko ma Annabi a cikin kogon Hira da wata shida shega wahayi ya fito daga Allah, Allah na ce ma Annabi Muhammad ya ayyuhal mudaththir kum fa anzir. Ya kai wannan Annabi wanda ya lullube kansa a cikin barugo, tashi ka shiga duniya ka kira bayi zuwa ga Allah. Kum fa anzir, tashi kai gargadi. Wannan goro daga Allah ne. To amma saboda kyakkyawan siyasan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yayin da wannan goro ya zo, farkon waɗanda Annabi ya fara isan masakon Allah bai wuce matansa ba, da ɗan amminsa Sayyidina Ali da wasu jama'a ƴan kadan. Kuma inda Annabi ke isar da sakon shine dakin Nana Khadija. Dakin Nana Khadija wurin Annabi ke isar da sakon musulunci. Abin tambaya a nan, shin musulunci ba gaskiya ba ne? Shin abin da Annabi ke kira zuwa gare shin ba gaskiya ba ne? To don me yasa aka boye gaskiya ba fita da ita waje ba? Saboda a cikin addini akwai siyasa. A wannan lokacin idan ba a boye musuluncin ba har aka fita da ita, ba za a samu maslahan da ake nema ba. Kan haka Annabi ya boye musulunci dakin Nana Khadija, wurin yake isar da sakon Allah. Yayin da adadin musulmai ya fara yawa, ma'aiki ya ga dakin Nana Khadija bai ɗaukan jama'a, sai ya koma da isar da sakonsa ɗakin wani sahabi da ake ce ma Abi Arkam ibnu Abil Arkam. Annabi ya tattara sahabbai ya bar su ga koma gidan Abi Arkam ibnu Abil Arkam, wurin Annabi ke isar da sako. Musulmai ɗan kaɗan ne a wannan lokaci. Me yasa aka boye musulunci? Shekara uku Annabi na kira zuwa ga addinin musulunci, amma a boye. Ya za a boye gaskiya? Abin tambaya a nan,
hikiman da ke ciki yasa annabi ya boye gaskiya saboda a wannan halin ba abin da zai dace da gaskiya shari'a boye ta siyasa muhammadiyya kyakkyawan siyasa na annabi a cikin da'awa suna cikin wangauri darul arkam libni abil arkam annabi na isar da sakon Allah har ran da labari ya kai ga sayyidina umar ibn al-khattab Allah kara masa yarda ya fito za shi har kansa sai ya hadu da wani mutumi yace kana zaune ne musuluncin da kake adawa da ita ai musulunci ya shiga gidanka alhalin baka sani ba sayyidina umar ya tambaye mutumin ga me kake nufi yace kanwan ka fatima da mijinta sa'id sun yi imani sayyidina umar sai ya juya akalan tafiyansa ya bar inda za shi ya komo gidan kanwansa da mijin mutun ne wanda yake jahawari akwai lafiya akwai karfi shi yasa koda tafiyan sirri yake yi kai kaji karan tafiya yana kai bakin kofan gida ya dace a cikin daki akwai malamin da ke karantar da kanwan sayyidina umaru da mijinta alqur'ani ana ce mai khabbab ibn al-arat suna jin tsimuriyan sayyidina umaru khabbab ibn al-arat shine muriya boye sayyidina umaru na tura kofa yana shigowa she ya tambayi kanwan sa fatima yace ma hazal ladhi asma me nake ji a wajen nan tace ba abinda kake ji a lokacin ta roki alqur'anin fallan alqur'anin ta boye a karkashin riganta jama'a ana boye gaskiya saboda anan ba abinda yafi dacewa da gaskiya shari'a boye ta in ta kai kuma a fito da ita ba abinda zai fi dacewa da ta shari'a ta fito waje addini akwai siyasa a ciki da sayyidina umar ya shigo yana fama da ita ta bashi abinda take karantawa na alqur'ani tace kai na jasa ne bazan tsatsalkakken abu hannunka ba she kafi ta kai salki she rabu da ita yana neman mijinta sa'id ya kama she ta shiga tsakanin shi da mijin anan ya sa hannu ya mareta she gaban koshin ta dan ya saki yayin da ya ga jini na diga daga goshin kanwansa saboda marin da ya mata faraqqa qalbuhu anan she tausayinta ya darsu a cikin zuciyarsa nan ya komo yana lallashinta yace na gama ki da ubangijin da kika yadda da shi da annabin da kika yi imani da shi ba ni abinda kuke karantawan na miki alkawali in na gama karantawa zan baki bazan yaga ba sai ta doki sahifan da qur'ani ke ciki ta ba sayyidina umar yana karban takadan ya bude me ke ciki qala allah ta'ala taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa yana karanta wayan gama ganganu jikin kanwan narawa tana ga in ya kare ya yaga yana gama karanta zancin Allah shi ce ma ahsanu hazal kalami wa akrama mamakin abinda ya kyautata wannan magana tunda nake karanta maganar larubawa ban taba karanta magana mai girma mai dadin ma'ana kaman wannan ba she yace mata dulluni ala muhammadin wa ashabihi kununa min inda muhammadu da sahabbansa suka boye zan je in mika wuya in karbi musulunci khabbab ibn al-arat da ya boye yana jin haka sai ya fito yayi kabbara yace allahu akbar yace ina tabbatar cewa jiya allah ya karbi addu'an annabi muhammadu a jiya mu da annabi ne a inda annabi ya boye mu yake karantar da mu musulunci naji annabi na addu'a yana cewa allahumma izzal islam bi ahad al-umarain Allah na roke ka musulunci ta yi rauni Allah ka bar musulunci ya samu gindin zama
da sababiyan dayan Umar ibn Usu shiga musulunci yana nufi da Umar ibn al-Khattab da Amr ibn Hisham shine Abu Jahl Allah na roke ka ka sa Umar ibn al-Khattab ya karbi musulunci in bai karbi ba ka sa Abu Jahl ya karbi musulunci aji annabi yayin wanga addu'a shega yau Umar ya ce ku nuna min inda Muhammadu da sahabbansa suka boye zan je in karbi musulunci anan Saeed da Fatima da Khabbab ibn al-Arat suka sa sayidina Umar gaba za su je su nuna mai inda manzon Allah ya boye jama'a mu fahimci lubbin abin da muke fadi ya za a boye gaskiya anan ba abin da gaskiya ke bukata sai dai an boye ta saboda a cimma burin da ake nema gaba suna kai wurin sahabban da ke daki tare da manzon Allah da suka ji muryan sayidina Umaru she kowa ya nemi wuri yana boyewa she annabi yace ku kyale shi ya shigo in jaa aminan in yazo da aminci zamu tarbe shi da aminci in yazo da tashin hankali zai hadu da wanda ya fina shi manzon Allah ya tashi ya bude kofan sayidina Umaru na shigowa annabi yayi hufta shi da hannu daya ya tira a sama sayidina Umar yace amnan amnan ya Muhammad yace zaman lafiya ya kawo ni aminci ya kawo ni ya ma'aiki manzon Allah sai ya sauke shi ya tambaye shi menene labarinka ya koro mai abin da ya faru yace naji wata magana na tabbatar wannan maganan nan ba wanda zai faɗe shi she ilahul alamin wannan maganan nan ya taba zuciya na a yau inda ka gannin ga a matsayi nan ga ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah da ya karbi musulunci nan take she ya kalli annabi ya kalli jama'an da ke cikin musallaci inda suka boyen she ya ce ma annabi alasna ala haqqin shin musulunci ba gaskiya bane annabi ce me gaskiya ne she ya ce ma annabi fa fi mal ikhfa'u to don me kake boye gaskiya annabi yace lokacin gaskiya ba ta da mataimaka irin ku yanzu gaskiya ta samu mataimaka irin ku ka hore ni da abin da kake gani yace daga yau an bar musulunci cikin wanga gida buftauci daga yau an bar musulunci a cikin wannan gida mufta da musulunci waje sayyidina Umar da jama'a aka fito waje duk wanda zai tunkaro su ana ganin ya musulmai za su fito da an ga Umaru cikin shi a koma addinin musulunci addini ce wanda take tafiya da zamani wanda take tafiya da yanayi hukuncin da za a yi shekara 10 da ya wuce a yau maslaha ta addini yana yiwa a saki kuma yayi daidai saboda maslaha abinda za a ce ma wani bai yi yayi an ya ce ma wani yayi don maslahansa abinda za halatta ma wani an haramta ma wani don maslaha haka addini take tafiya amma yayin da addini yayi karfi annabi ran da zai shigo kasan makka lokacin yayi karfi baka iya ka tunkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kahurai waɗanda suka kore shi kasan makka suka samu labarin annabi da jama'ansa na shigowa sai suna gudu suna neman inda da su sa kansu su tsira kowa na gudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam she yayi wani siyasa nan a cikin gudun nan she annabi na ce musu man dakhala dara abi sufyan fa huwa amin duk wanda ya gudu ya shiga gidan abu sufyan ya boye ya tsira abu sufyan na gida ya ga jama'a ana karyowa gidansa an cika har ba filin sakafa matansa Hindu tana mamaki me ya kawo jama'a gidansu aka ce ga abinda annabi ya fadi wai ba inda za shiga asira she gidanku Abu Sufyan ya ce lalle Muhammadu dan mutunci ne yace me na mai na baiwa me na mai na kyautatawa da yau zai ce gidana za a shiga asira kalman ga shi ya taba zuciyar shi musulunta wannan tafiya jama'a shine tafiyan shugaban limaman kasan Ghana national chief imam Allah ya kara masa yarda
a cikin mu'amalansa da waɗanda mu da su addinin mu ba dai ba. Annabi da fitina ya mai yawa kasan Makka, sai ya tattara sahabbansa yace ku je kasan Habasha, a wurin akwai wani tsarki dan Kirista ne ba musulmi bane amma adili ne, ku je ku boye kanku. Manzon Allah ya tattara sahabbai ya tura kasan Habasha, arunin wanda yake kahuri ba musulmi ba, addinin su ba daya ba, wai dan Kirista ya kare musulmai. Da suka zo hannunsa ya karbi bakuncin su, ya mutunta su, ya daraja su, ya ba su kariya. Allah na ce mana a cikin Alkur'ani, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahuda wal ladzina ashraku wal tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu al ladzina qalu inna nasara zalika bi anna minhum kissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Ko alama Qur'ani bai ce mana kristiyan makiyan mu bane, bashi bashi. In kana neman babban makiyinka musulmi shine jahilci da talauci, ta shiga yaki wannan babban makiyinka kenan, jahilci da talauci makiyinka kenan. Qur'ani wai da ka samu waɗanda suka fi kusa ga soyayya ga mu'minai, allazina qalu inna nasara sune christians, amma masu adawa ga mu'minai sune jews yahudawa. Wannan shine akidan national chief imam, Allah kara masa yarda. Ya bazu a gari ya zama hadisul majalis, firan kenan ko ina kowa da irin magana da yake fadi kan haƙƙin tsohon nan bisa ga alkhairi da yayi ma ɗan Kirista. Wasu ba su ga menene hujja akan ya kyautata ma ɗan Kirista ba, alhalin ba hujja ba, ga hujjoji a cikin Alkur'ani dake nuna haka. Allah na ce mana a cikin Alkur'ani, la yanhaakumullahu an yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin. Ban hana ku zaman lafiya da su ba, kuma ban hana ku kyautata musu ba, inji Allah. Wa tuqsitu ilayhim, ku kyautata musu. Da ni da kai duka Allah ya fi mu sanin cewa ɗan Kiristan addinin da suke kai ba daidai bane. Allah ya fi mu sani. Da ni da kai duka Allah ya fi mu sanin akidan su ba tattan akida ne, amma wai an tabarruhum, ku kyautata. Kafi Allah sani ne. Wasu na cewa ina ka taba ganin yayin da musulmai ke gina masallaci su suka doko taimako suka ba musulmi, wai gashi mu kara mu gina, ya mu za mu musu. Shi dai dan uwa baka fahimci musulunci ba, baka fahimci musulunci ba. Ina ka taba ganin wai da damu gina masallaci su suka kawo taimako su ce gashi ku kara ku gina, ya su ba su yi ba za mu yi. Qur'ani na ce muna, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wanda bai yi da wanda ke yi ba su zama daya, me kyautatawa da wanda bai kyautatawa ba su zama daya. In kana neman mai baiwa ba shine wanda in ka bashi she ya baka ba, shi buki yake yi da kai, buki kuke yi. In ka min ne sannan zan maka, buki muke yi. Amma kana neman mai baiwa, in ka hana shi sai ya baka. Wanda in ka yanke mai sai ya sadar da kai, wanda da ka tona mai asiri da asirin ka ya shiga hannunsa sai ya doki zanin ya rufe. Wannan shine karantarwa na addinin musulunci. Ke sa kaga ce wai don me yasa su basu muna ba za mu musu. Wannan na karantar da kai, wannan tsohon nan dattijo Allah kara mai karama da yawancin rai. Ba musulmai yake yi ma aiki ba, musulunci yake yi ma aiki. Mu bambanta duk lokacin da musulmi ya jahilci musulunci, ya jahilci musulunci, to shege yana abinda zai sema musuluncin zagi. Amma in ka fahimci musulunci, that's the beauty of Islam, wanda yake maka kamai, wanda ya munana maka kyautata mai,
kisa wannan mahangan wannan malamin kenan kwanakin baya wani pastor ya saya ya gaya ma duniyan Ghana chief imam ya mutu a bakin sa ya sa mai date ba rigiman da bai tashi ba ba tashin hankalin da bai ba she ya kira musulman Ghana ya ba su hankuri ya ce musu a bari wannan ya tuna min da lokacin da annabi ya je kasan Taif yayin kiran su zuwa ga Allah suka jefi manzon Allah da duwatsu aka fasa goshin annabi mala'ika da ke rike da dutsi na duniya duka annabi ya ce ka bani umurni in sako musu dutsi ya halaka da su baki daya kan wanga abin da suka maka she annabi Muhammad yace ban bukata la tadri la allah an yukhruja min aslabihim man yuwahhid allah yace baka sani ba ba wa'in ga nake duba ba watakila watan watarana allah ya fitar da wa'in da su kade ta allah a cikin diyan su da jikokin su she yasa ban bukatar ramuwa wanga shine khutwat na chief imam qur'ani yace muna wa in ahadun min al mushrikeen istajaraka fa ajiru hatta yasma kalam allah mushriki da zai nemi ya ci azzikin ka ya nemi makwabtaka da kai inji allah wai fa ajiru jawo shi kaman da kusa da kai ka karbi makwabtakan sa inji allah din mushriki ya nemi makwabtaka da kai ba addinin ku dai ba allah wai karbi shi in mai shiriya ne hatta yasma kalam allah zai ji maganan allah ya shiriya in kuma ba mai shiriya bane yake yadda da addinin da kake yi summa ablighu ma'amana karaka shi isar da shi zuwa ga inda yake nufi ba dole ne shi yayi addinin ka ba don haka mun tabbatar maganar mu ya kawo karshe da su ne suka zo koma kadin dukiya suka ce ma musulmai kuna gina masallaci ga taimako mu ma mun ba ku ku karbi ku kara cikin gidan masallacin she kaga manyan fatakarin da zasu a karba da irin taladin da za a yi makarban wannan kudi don me yasa da mu zama kullum mu shede mu mika hannu mu an shibu ba mu bayarwa wani wai in ma an bayar ai akwai wa'anda suka fi bukata akwai musulmai da ya kamata aidama ya yabar masallacin shi da yake ginawa bai kare ba ya yabar makarantar shi da yake ginawa bai kare ba yaje yana ba wa'in ga arna wanga taimako qur'ani ya bada ansa wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim qasasa Allah na yabon bayin da yana da bukata amma shey aje nashi ya sof na wani na sof na wani dan shi in a wurin ka kuskure ne chief imam mutun ne mutun duka mai kuskure ne annabi na cewa kullu bin adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun amma wannan abin da yayin har abada in a wurin ka kuskure ne mu a wurin mu yayi aikin ne karkashin ayan nan da Allah yace la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim mu a wurin wannan ba kuskure bane to saboda shi wannan shine zancen mu a yau da jama'a masu sauraron mu a cikin addini akwai siyasa ta kowane bangare annabi akwai manyan yahuda wanda suka mai alheri kuma ya karba kaman sarki mu kaukis ya kawo alheri ya ba annabi annabi ya karbi bai ce don yana ba yahudi ba kaman sarki kisra ya kawo alheri ya ba annabi annabi ya karba annabi yana da surukanni yahudawa ya auri safiya ba yahudi ya ce don ya kulle suruku ta tsakanin shi da yahudawa muhimmin musulunci kyakkyawan fahimta domin mu shafa makan mu lafiya kuma addinin mu ya zama abin ban sha'awa a idanun waɗanda suke ba musulmai ba to Allah ya sa mu dace bayan Allah a daidan wannan gaba lokacin mu ya kwace ibadallah inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fakumu ila salatikum yarhamukumullah